Wannan ita ce makarantar Malam Ibrahim Assalafi, makarantar Bishop Musa Yakubu wacce ake tutiya da cewa makarantar marayu ce, inda muka je muka tattauna da yara muka gano cewa biyan kuɗin makaranta suke yi ba makarantar marayu ba ce kamar haka. Biyan kuɗin makaranta 20 da safe? Kuɗin ruwa kuke biya? To wannan kuma fa a kuɗin wata kuma nawa? 150. Nawa kuke biyan kuɗin makaranta? Na makaranta ko ba daga makaranta yake ba? Me yasa ba ku biya ba? Me yasa ba ku biya ba? Gobe za a kawo. Gobe za a kawo, nawa ake biya? Kudin wata? Kudin wata. 500 duk wata. Kudin walima 20 ne. Kudin walima ma? 20. To, kike da nagode. Wannan kenan. A dan haka muna kira ga malaman Islamiyya da sauran kuma masu neman taimako na makarantun Islamiyya da su daina yin ƙarya da cewa wai kuɗin makarantar marayu ce ko wani kaza. Wannan dai ita ce makarantar, kuma mun je mun yi observation da niyyar mu tallafa wa makarantar, amma kuma daga baya sai muka gano cewa makarantar kawai dai wani malami ne daga cikin makarantar yake ta zuzuta abu don ya karɓe kuɗaɗen mutane daga hannunsu a matsayin zai taimaka wa makarantar marayu. Sannan kuma maganar kuɗin haya, gaba ɗaya makarantar ba ta kai lokacin biyan kuɗin haya ba da ake ta maganar za a tashe su har da za a sayar da waya a biya kuɗin makarantar haya ko wani abu. Muna kira ga Malam Ibrahim Assalafi da Allah da ka kiyaye, hakan ba daidai bane, ka dinga tawar da mutane hankali. Ana tunanin kowa abin da zai ci, ana kuma tunanin yanda za a yi a samu wa marayu mazauni. Mun gode.